wato mutumin na ko ka ga wannan hakan shiga burege din ne yake burge ni a wannan rawa. Ai to an iya rawa nake ga ma. Dama haka dan nan ke gona gayi. Ai sai ka gan shi a zahiri sai burge ka sosai. An iya rawa ba kariya. Baba, wannan ƙarar me nake ji haka? Baba yanzu dan kaji ƙara hadari ne fa a garin nan fa kana ga. Rubugin hadari ne ba wani abu ba. Ba mu ci gaba da kallon mu baba. Rubugin hadari? A zahiri kana gani baba sai ka ma wani tambaya. Lalle ko in ke rubugin hadari ne wannan. Lalle za a sha ruwan gudawa. Ruwan gudawa mana. Banda ka rena mun hankali. Ka saka mun ƙarar tusa mai shegen wari sannan ka ce mun rubutun hadari ne?